Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar mai albarka. Darasinmu na yau za mu koyi yadda ake sa security a kan WhatsApp namu. Da farko, in ba mu manta ba, a baya mun yi bidiyo yadda ake downloading na WhatsApp da kuma yadda ake yin chatting da kowane irin yare. Darasinmu na yau kuma za mu koyi yadda ake sa security password akan ko kuma pattern akan WhatsApp namu. Da farko za mu nemi application mai suna WhatsApp kenan, sai mu buɗe shi kamar da na buɗe na wannan. Za mu yi clicking akan wannan layi guda uku nan, da muka yi clicking akai sai mu shiga settings. Settings yana zuwa ta hanya guda biyu in kana da GB WhatsApp, amma za mu taɓa na GB settings, sai mu dubi security and privacy and security, sai mu yi clicking akan shi, sai mu sauka kasa sai mu dubi ko za mu kalla security. Yawa, ga security WhatsApp lock nan, sai mu kunna wannan abun, mu ja shi gefe, sai mu zaɓi wani irin security ne muke so mu sa. Fingerprint ne. Fingerprint ya fi daɗi akan pattern, amma kowanne za mu gwada amfani da shi mu gani. Sai mu ce fingerprint, sai mu buɗe wannan abin. Muka buɗe, gashi ya kawo akan sa fingerprint nawa. Nasa ya ɗauka, fingerprint ya riga ya ɗauka kenan. Bari na kulle, na gani na kulle, ya riga ya shiga key. Na buɗe ko kuma ce bari na kulle wannan, na kulle shi, bari mu buɗe shi. Sake shiga. Security is on. So mu zaɓi pattern in ba ma son wancan kenan. Na shi fingerprint security gashi yanzu ya tambaye mu immediately ne muke so automatic ya kullu, ko kuma after 1 minute, ko kuma after 30 minutes. In immediately ne, gaskiya akwai takura, abu kaɗan ya dinga shiga ki. Wannan kuma kaman zai ɗan kawo ko mutum ya zama ba shi da gaskiya ne ko na abu. Duk da dai wai mutum yana buƙatar sirri, amma ni nawa ne na fi so after 1 minute. After 1 minute sai ya shiga security. Na ga wannan shi ne daidai kenan a nawa. To amma bari mu saka immediately in case na irin don gwajin da za mu yi yanzu. Immediately za ka zaɓi guda ɗaya, ba zai yiwu ka sa security duka ba. In kuma kana so ka canza ka saka pin, sai ka zaɓi pin. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Mai sauraro, idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don saboda samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ma'assalam.